Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Kasancewa mun dan kwana biyu ba mu yi muku wani bidiyo ba, to don Allah ku muna hakuri. Yanzu saboda mun dan shiga wasu sabgogin ayyuka ne, amma yanzu in Allah yarda mun riga mun dawo. Duk sati za mu dinga saka muku bidiyon ku da kuke bukata masu ma'ana. Okay. Dalilin ma wannan bidiyon shine na dan samu muku wani application wanda za a dinga ba ku katin waya kyauta, saboda irin wannan lokaci da muke kun san ba dai sai an yi magana ba. Okay, wannan application ba wani application bane mai wahala. Kana iya shiga Play Store, zaka same shi a Play Store, Google Play Store, ga yanin sunan shi Share It. Idan ma baka same shi a can ba, zan ije maka link din a kasar wannan bidiyon da za ku kalla in Allah yarda. Okay, to yanzu mu je ga aikin mu. Wannan dai shine application din, ka gan shi gashi nan shine wannan. Okay, to yanzu bara za mu shiga sai ku ga yadda yake aiki. Da farko idan ka bude shi kaga ga yadda fuskar shi yake nan, haka fuskan zai bude maka. Okay, da fuskan ya bude maka haka zai bude maka wannan akwatin. Idan wannan akwatin ya bude maka shine yayi alaman yayi connection kenan. Sai ka danna wannan akwatin, yana budewa zai kawo ka wannan fuskar. So abinda kawai ake so kai, kaga wannan abin da yake juyawa na nan gefen hannun hagu, ga yanan idan ka taba shi, to shi wannan gaskiya a rana so uku kawai ake ba da shi. Idan ka bude shi ba za a ƙara baka ba. Kaga kamar wannan, ka gani nayi inviting wani, shi yasa ganin kusan so 10 zan yi. Zai dinga juyawa shi a rana, amma a rana so uku ake ba da shi. Duk inda ya tsaya abinda za a baka kenan. Ka gani ya sa min you no price, you win some. Okay, to ni zan fita, dama na zo ne in nuna muku wannan. Sai ka ce crazy chest din nan gashi nan daga hannun dama. Idan ka shiga za ku gane yana loading. Ka gani start to climb, da ka taba shi zai nuna maka haka 2 1 go. Zaka dinga tattaba shi haka da sauri, zaka dinga tattabawa iya saurin abin da kai, iya abin da zaka samu. Ga ya bani guda 4 kai, sorry. Ka ga nan ya bani guda 4. Kun ga yanzu ina da kuɗi, ga yanan diamond sun bani diamond 31 da 23 da sauransu da ga yanan. Idan ina so in ga iya kuɗin da na samu, zan taba wannan diamond din. Kun ga? Okay, gashi nan yanzu yana tafiya. Okay, yana loading. Okay, to kun ga yanzu ina da gashi nan 300 da wani abu. Idan ina so in cire kuɗi na, ko ga yanan, idan 70 naira ne, idan 300 ne, idan 800 ne, idan 15 ne, in 3300 ne, ko 6900 zuwa 50,000 dai za ku iya cirewa. Yanzu idan ina so, kun ga zan taba wajen wannan, tunda gwada muku ne zan yi, sai in taba wannan confirm din nan na kasa. Okay, to nan zai nuno maka layuka ga sunan guda 4. Idan nayi mobile ne, ko Glo, ko MTN, ko Airtel, duk dai wanda kuke so shi za ku danna. Okay, sai ka zo nan kasan zaka sa number wayanka, amma sai ka sa country number mu na Najeriya kuma kun sani shine 234. sai ba za ka sa 0 number ka ba na farko. Sai ka fara daga, idan 9 ne sai ka sa, idan 8 ne ma sai ka sa. Ka gashi nan, sai ka zo nan kasa ka ƙara confirming. Idan kai confirming nan kasa, sai ka zo nan gurin okay din nan sai ka danna. Amma so saboda ni yanzu ba so nake na cire kuɗin ba, ba zan danna ba. Amma kana dannawa za ku ga ya nuna muku success, yayi kenan, alaman yayi. Sai ka fito, sai ka ƙara komawa zuwa anjima, sai ka ƙara danna wannan crazy chest din. Kun ga ni saboda nayi yanzu, kaga ai ba zai bude ba. Kaga ya ce sai da minti 55 da sakon 23 sannan zai kare. So wannan kawai shine abin da zaka tayi. Idan kai mai kokari ne, a rana kana ya tara 15 har zuwa sama, ba abin da ba za ka iya samu ba. Okay, mun gode da ziyartar wannan channel din namu na albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa ta da za mu samu damar sanar da ku da zarar mun dora